7 steps or tips to learn Hausa language. 7 steps or tips to learn Hausa language. 1. Go through my lessons on YouTube from lessons 1 to 25. 2. Continue with Hausa lessons stage 2 lessons 1 to 5. And after these lessons, 3. You can either use a school reader in Hausa language that you are sure will teach you progressively, or download an audio Bible in Hausa and English side by side, or follow me on YouTube and let's learn and read the Hausa language together and make new friends. Be sure you understand the sentence in English before reading it in Hausa. Words in the Bible are always or usually repeated, which makes it easy to remember. 5. Use the Bible as a reader, starting from Genesis chapter 1. You need a reader that is progressive with stories you can relate with. By the time you read through Genesis, Exodus, and Leviticus, do not memorize, just read through. You will begin to understand what you are reading. 6. Continue with Numbers, Deuteronomy until you can read and speak the Hausa language fluently. We know to read by reading. Don't stop reading. Just connect and talk with new friends in Hausa language, and you will be amazed how effective this method is. Remember, we know how to read by reading. We know how to read by reading. Don't stop reading. Genesis chapter 4, Farawa Hudu. Now the words in that are colored are possibly maybe new words that you are not familiar with. As we proceed, these colors will reduce. All right, so let us continue. Don't forget to begin if you are new. Don't forget to begin from the lessons and then do subscribe and then share, and let us make new friends as we learn new language. Learning new language can help us to make new friends. Farawa Hudu. Adamu ya kwana da matarsa. Kwana, that is slept. Matarsa, his wife. Hawawu, that's Hawa. Eve, the translations are below. Ta kuwa yi ciki. Ta haifi Kayinu. Haifi, bear, gave birth to. Chiki, pregnant, became pregnant. Gave birth to Cain. Sai ta ce, and she said, the Tamako Ubangiji. Tamako is help. Ubangiji is Lord. With the help of the Lord, na sami I got or have gotten da namiji, a son or a male child. Adamu ya kwana da matarsa Hawwa'u, ta kuwa yi ciki, ta haifi Kayinu. Sai ta ce, da taimako or taimakon Ubangiji na sami da namiji. 2. Daga baya ta haifi dan uwansa, that is afterwards, ta haifi dan uwansa, his brother. Ta kuma ba shi suna Habila. She then gave him the name Habila or Abel. Sa'ad da suka yi girma, as they grow or when they grew, sai Habila ya zama became makiyayin tumaki, a keeper of sheep or a shepherd. Sa'ad da suka yi girma, sai Habila ya zama makiyayin tumaki. Kayinu kuma ya zama
Manomi, a farmer or a tiller of the ground. Manomi. 3. Ana sai Kayinu ya kawo waɗansu amfani gona a matsayin hadaya ga Ubangiji. Ana that is, as we are here, it was time, in the process of time, Cain brought some, waɗansu brought amfani gona, that is useful crops from the farm, a matsayin as in offering, hadaya, offering. Amma Habila ya kawo mafi kyau, best, mafi kyau, best from daga is from daga yayan fari, that is first fruits na garkensa, that is his flock. Amma Habila ya kawo mafi kyau daga yayan fari na garkensa. Ubangiji ya yi farin ciki da sadaka da Habila ya kawo. Farin ciki, was happy, was glad. The sadaka is a gift or offering or sacrifice. Okay. Amma Habila ya kawo mafi kyau daga yayan fari na garkensa. Ubangiji ya yi farin ciki da sadaka da Habila ya kawo. Please, at this point, you don't concern yourself with pronouncing it correctly. Keep reading. As we go on, as we proceed, we begin to speak it more fluently. 5. Amma bai yi farin ciki da sadaka da Kayinu ya kawo ba. Amma, but he was not pleased with the sadaka, with the offering or sacrifice that Cain brought. Saboda haka, because of this or that, Kayinu ya ji fushi sosai. Kayinu became furious or angry, very angry sosai, very fushi, angry. Fuskansa, his face, his countenance kuma ta ɓace, became bad or fell. Saboda haka Kayinu ya ji fushi sosai, fuskarsa kuma ta ɓace. 6. Sai Ubangiji ya ce wa Kayinu, don me kake fushi? Then the Lord said to Cain, why are you angry? Don me fuskanka ta ɓace? Why is your countenance why is your countenance falling? 7. Da ka yi abin da yaka daidai, if you have done well, daidai, correct, ai da ka sami karbowa, that is acceptance. Amma tun da ba ka yi abin da ba daidai ba, since you have not done correctly, zunubi zai yi fakonka. Zunubi, sin, will attack you. Don ya rinjaye ka, to overcome you, kamar like naman jeji, like bushmeat. Yana so ya mallake ka. He want to dominate you. Amma tilas ka rinjaye shi. Rinjaye is to overcome. 8. To is like, okay, all right. Kayinu ya ce wa dan uwansa Habila, mu tafi gona, let us go to the farm. Yayin da suka gona, as they were in the farm, su is them. Suke a gona, as they or them, they, su. Now su. Yayin da suke a gona, sai Kayinu ya tarsarwa, he rose up, ya tarsarwa Habila, ya buge shi, ya kashe. He rose up against Abel, he hit him and killed him.
9. Sai Ubangiji ya ce wa Kayinu, ina dan wanka Habila, where is your brother Abel? Sai Kayinu ya ce, ban sani ba, I do not know. Ni mai gadin dan wana ne. He's asking God's question. Am I a guard or somebody to guard my brother? Ubangiji ya ce, me kenan ka yi? What have you done? Saurara, wait. Ga jini, look at, jini is blood. See or look at your brother's dan wanka. Ga jini dan wanka yana mini kuka daga ƙasa. Your brother's blood is crying out to me from the ground. Yanzu now, kai la'ana ne. You're a cursed person. Cursed. An kuma kore ka daga ƙasa wanda ta bude bakinta ta shanye jini dan uwanka daga hannunka. An kore, kuma an kore, been driven. You have been driven from the ground or the earth. Wanda that opened, bude bakinta, its mouth, to shanye, to drink jini, blood, danwa, brother, your brother, from hannunka, your hand. 12. In ka nome kasa, if you farm or till the ground, ba za ta kara baka hatsinta ba. It will not give you her grain. Za ka kuma zama mai yawo barkatai a duniya, mai yawo wanderer, wandering everywhere in the world. Kayinu ya ce wa Ubangiji, horon nan ya sha karfina. So this punishment is too much for my strength. Karfina. 4. Gashi, look at it. Yau, today, kana korena, you are driving me daga ƙasa, from the earth. Zan zama a ɓoye, I will be hiding, I'll become a hider. Daga fuskanka, from your face. Zan kuma zama mai yawo barkatai, I will also become a wanderer everywhere. Duk wanda, everyone that ya same ni, that meets me, duk wanda ya same ni kuwa zai kashe ni. Anyone that meets me will kill me. 15. Amma Ubangiji ya ce masa, ba haka ba ne. It is not so. Duk wanda ya kashe Kayinu, anyone that killed Kayinu, za nika hukuncinsa. That is condemnation. Har so 7. Sa'annan Ubangiji ya sa wa Kayinu alama, his mark, don duk wanda ya same shi kada ya kashe shi. Saboda haka Kayinu ya yi tafiyarsa. He went his way. Ya rabu, he separated da Ubangiji from the Lord. He went, ya zauna ƙasar Nod. He went to live in a place called Nod, a gabashin Eden, the east of Eden. Kayinu ya kwana da matarsa, ta kuwa yi ciki. We're familiar with this now. Ta haifi Enoch. A lokacin is the period of time. Kayinu yana gina birni. Kayinu was building a city. That is, Cain was building a city a lokacin, that time. Sai ya sa wa birnin sunan dansa, Enoch. He now named the city after his son, Enoch. Aka haifa wa Enoch Irad. So
Irad was born to Enoch. Irad kuma ya haifi Mehujaye. Mehujaye kuma ya haifi Metushaye. Metushaye kuma ya haifi Lamek. Lamek ya auri married mata biyu, 2 wives. Lamek married 2 wives. Ana ce da daya Ada. One is Ada or was Ada. Dayan kuma Zillah. The other Zillah. 20. Ada ta haifi Yabal. Shi ne mahaifi wanda suka zama a tentuna. So they are the ones that live in the tent. Mahaifi, that is those that produce or give birth to people that lives in tents. Okay? Shi ne mahaifi wanda da suka zama a tentuna. Suna kuma kiwo dabbobi. They also they are keeper of cattle or sheep or animals. 21. Sunan dan uwansa, that's the name. The name of his brother Yubar is Yubar. Shi ne mahaifin dukan makadan garaya da masu hura sarewa. Okay, and his brother's name was Juba. He was the father of all such as handle the harp and organ. Okay, duka makadan garaya da masu hura sarewa. Zillah ma ta haifi da Tubal-Kaini. Shi ne wanda ya kera kowane iri kayan aiki daga tagulla da kuma karfe. Okay, and Zillah, she also bare Tubal-Cain, an instructor of every artificial in brass, tagulla, and iron, karfe. Yar'uwar Tubal-Kayinu ita ce Naama. Yar'uwa is the sister, Naama. Wata rana, one day, Lamek ya ce wa matansa, Lamek told his wives, Ada da Zillah, ku saurara, listen, matan Lamek, wives of Lamek, ku ji, hear magananta, hear his word. Na kashe wani, I have killed one, saboda ya yi mini rauni. Okay, I have killed one and it's to my wounding. Na kashe wani saurayi, young boy. Na kashe wani saurayi saboda ya ji mini ciwo, okay, to his heart. Okay. 24. Idan za a rama wa Kayinu har sau 7, lallai za a rama wa Lamek sau 77 kenan. If Cain shall be avenged 7-fold, truly, as lallai, Lamek 70-and-7-fold. Sai Adamu ya sake kwana da matarsa, ta haifi da, aka kuma ba shi suna Set. Gama ta ce, Allah ya ba ni wani yaro a madadin Habila, in place of Abel, Habila, tun da yake Kayinu ya kashe shi, since Cain killed him. Set ma ya haifi da, Set bare a son, ya kuma kira, called shi Enoch, called his name Enoch, called him Enoch. A lokacin ne, at that time, mutane suka fara kira ga sunan Ubangiji.